A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi, barkanmu da yammaci, barkanmu da dare. Ɗazu da safe mun ji hadisin da ya karkata ɓangaren mata, inda mala'iku za su yi ta tsine ma wadda mijinta ya kira ta zuwa shimfiɗan shi ta ƙi zuwa. Kun ga wancan hadisin ya abu na mata kenan misali. To mu kuma nan ga wanda ya shafi kuma maza kaɗai. Can mata kaɗai ya shafa, nan kuma ya shafi maza kaɗai. Bismillahir rahmanir rahim. الحديث الثاني وستون حديث 62. قال صلى الله عليه وسلم manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a ce, man kana lahu imra'atani, wanda ya kasance yana da mata guda biyu, famala ila ahaduhuma, sai fi karkata bangaren guda daya, ya fi kulawa da ɗaya kenan, dunal ukura, kuma bayan wancan wancan bai fi kulawa da ita ba, ya fi kulawa da guda ɗaya daga cikin su. Ja yawmal qiyamati, zai zo ranar tashi alƙiyama, wa shuqqu ma'ilu, da rabin jikin shi a karkace, ma'ana a shanye. Rawahul Ahmad ne ya rawaito. Wanda ya fi kula da matan shi guda ɗaya fiye da ɗaya, wanda yake nuna bambanci ga matan shi kenan, zai zo ran tashi alƙiyama rabin jikin shi a shanye, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi adalci ya zama dole ne, ba wai ya kamata bane, ko dan mutum yana burge ko baya burge ka. Adalci ya zama dole, kai adalci a ko ina, ba ma wadda ka je ka rabo daga gidansu da ahalinta da garinta da komai nata ba, ka zo ka kawo ta nan inda kai kaɗai ta sani domin kai ta zo, ka zo kuma kana wulaganta ta. Musulunci bai yarda da haka ba. Musulunci bai yarda da haka ba. Adalci ya zama dole. In dai kana da mata, ka ringa yin komai kamar an tsaga kara, komai. Kada ka yadda ko da ƙwayan zira ka bambanta, saboda ka dai ji hukuncin da za ka zo. Sannan kuma wannan ɗaya daga cikin, ba wai iya azabin da za a yi mutum ba kenan fa, a yanda zai fara zuwa ne kenan wannan azaba, kuma sai inda ta tsaya. Saboda haka mu kiyaye sosai, ba ma ga matanmu ba, ga kowa, ga 'ya'ya ma, ga koma wane ne ma, mu rinƙa yin adalci. Na gode sosai. Ayi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya samu. Na gode sosai. Allah ka dafa mana, Allah ka mana sutura, Allah ka samu cikin ceton Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na gode sosai. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.